wanda suka cikin training din su gaya mana al'umma ta zauna da lafiya an koya mana human rights kowa yana da yancin sa da mazan da matan da Allah ya halitta kowa na da nashi bangare European Union su suka hada kanmu kungiyoyi daban-daban CBOs daban-daban domin mu zo mu yi wannan aiki.